حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل فرقو ده مكة قلتي سركين ده ياي مكاو يا كاكي واي غني يا شروع يا كاكي شاو سركين ده دنش كاريك واتا يا يوم لو الله واند يا يسونا يا يتمكرو كبابي هيك مروا يا المزلو حسبنا الله ونعم الوكيل زماني من صلاتي بن سيد العبيد يوان سنن دكي واباوان كما امودو كشوغا بن حليتا غاتا عرب ده هندو فتاك ما دكي وان يزم ما امودو كسا صحابهين شريفي جنم بتولو حسبنا الله ونعم الوكيل الله كما za su kasara mu ka jefe su da cuta Allahu duka su samu ka kama kawunan su ka ruguza su alkarimu Allah ka mai da su bebaye da sun gane mu hada su rigima Allah su da jibrilu subhanallahu wa ni'mal wakil yan mu ko ina yake Allah ka jarrabe shi da balbalin bala'i sa a cikin jikin shi in yayi addu'a kubuta rabba ka shirye shi in ya kire na dama Allah ka murkushe shi ka rusa tanadin sa na shari'i almuzillu subhanallahu wa ni'mal wakil to wanda dake kirkin sa na armunan nade shi in mi gegge ne shi Allah ka rankwafe shi in mai gani da ji ne Allah ka kurumta shi ka dauki wata cuta ka sa cikin jikin shi halaka shi dan Ibrahim kalilin in arziki garai Allah sashi a talauci in wayayye ne shi sashi a gidadanki in kamilan mutun ne ka zubar mar da mutunci karfe baiwar da kamai dan yayi magutulki hada shi rigima Allah shi da jibrilu subhanallahu wa ni'mal wakil Allah ka halakar da dakikin da ya sane mu in yayi aniyar cutar mu sashi kariya gan mu kifar da markiyan mu dan kar su halaka mu ya almuguni ya shafi ka taimake mu dan martabar muhammad mai suna jamilu subhanallahu wa ni'mal wakil ya mai tsare halitta mu zo ka taimake mu ka ba mu kariya kar wani daya addabe mu Allahu kai katanga ta tsari da magautan mu masu bibiyar batun ci ga sana'un mu mun zama sai ka ce je mago da iyalan mu mun zama mujiya a cikin jinsin yaran mu suna ta cin amanar bayin ka cikin hanku sun shiga inuwar al'adu addinin mu Allahu dan ki sarka da mu kai ka kage mu ka ba mu kariya dan kaunar Abu Batulu ya ubangiji wanda ya zo da tanadin shi ye nufin ya cuce mu karka taimake shi ko tafiya zai ka bar shi yayi yo da kanshi idan ya dauki mota zai ja ta to ta ja shi kwarabu rugum kwatsam karkar ya shi alwaki ido subhanallahu wa ni'mal wakil masu hasada Allah karka ba su sa'a masu gulma Allah ka hada su da sana'a wato irin sana'ar da cikin ta babu sa'a da sun yi yunkurin su ga matoce musu a'a hada su da aljammai zafi almuzillu subhanallahu wa ni'mal wakil ta dadi muwa Allah sa kwakwalwar su basir da shawara Allah sa cikin jikin su cuta marar iyaka karbawa alin su muzalzalin haddakin su karkabar su ka firgita su marigirgita su alwakilu subhanallahu wa ni'mal wakil kan masu sammu ya Allah ka so su ka rusa tanadi da shirin duk masu gin su ka dauke talaucin ka kauda babu gunsu ka sanya mutane kowa ya dinga san su dan ka kan muhammad ibrahim alkalilu subhanallahu ya rabbana ka kisu ka jefa kin su duk azkatan masu san su ka kariya dulaban su ka rusa tanadin su ka zo ne idan su
ka bar su su da kansu kowa sai ya amsa amin zul jalalu ka bar su da ransu amma lafiyar ka kwace su gan mu mana yi cuta kai musu ta zarce Allah ka samu hanyoyin arziki mu dace su suna gadan asibiti can sana a kwance da ayyukan mana yawo yarda zul jalalu hasbunallahu wa Muna da makiya wanda ka yarda mun ka gansu akwai na boye wanda kawai rabbi kai ka san su rugurugu je shirin su ka mai da shi bisa kansu da sun kira ka Allah dan mi ga bukatun su ka juyar da bukatun su ya zan jalalu subhanallahu wa ni'mal wakil tutar gloria har kolara gami da tension tutar hawan jini har typhoid in addition cuta ta kuturta da makanta a conclusion cuta ta kanjamo mai hana dan adam emotion kowa sai ya amsa amin zul jalalu subhanallahu wa ni'mal wakil cuta ta asma da kushin ku ka sa gare su cutar pneumonia da garzuwa cikin jikin su ciwo na karkare da kurkunu ka sa gare su cutar malaria fever sa ka kasara kowa sai ya amsa amin zul jalalu subhanallahu wa ni'mal wakil cuta ta antaras Allah sa a jukunan su cuta ta gila koma a saka a maganan su cuta ta tura koma makala wa jijiyar su kamar da su kula me ka doda maganan su kowa sai ya amsa amin zul jalalu subhanallahu wa ni'mal wakil kaya muke gane kaya bai biyan bukata kasan abin da ke ran mu kafin mu furta mai hasadar mu Allah to saci ya kaskanta mai kin mu ko ina yake to saci ya to zarta dayan ka bar su saci na kasu ta mu alwuzillu subhanallahu wa ni'mal wakil wanda nai ka amsa dan martabar habibu dan martabar maiki mai suna najibu dan katimin wilaya da ya zamu to karibu dan dausil a gawasu ba mu kariya mu jibu dan martabar uba ga fadila ya wakilu subhanallahu wa ni'mal wakil ya mai tsare halitta mun zo ka taimake mu ka ba mu kariya kar wani daya addabe mu Allahu kai katanga ta tsari da magautan mu masu bibiyar batan ci ga sana'un mu Allahu ga magauta nan za su kasara mu ka ba mu kariya Allah mu da iyalan mu su kasara mu sun batan ci ga mutuncin mu su mai da mu kamar shara a cikin garin mu mun zama sai ka ce je ma ku da iyalan mu mun zama mujiya a cikin jinsan yaran mu suna ta cin amana